Aisha mai sona na rike sanki ba zan fasa ba, sama ta isa mai kallo ni fa kamar ki ba zan samu ba. Hafsat kai dace, sama ta isa mai kallo kun rike so akwata ne. Soyayya ce ga madini Aisha, ban magiyan mu sun gani, yan halinki yasa nake gani. ta so Aisha, ba kunci ya kauna tunani. Aisha, na rike amana rike alkawarin ki ba zan fasa ba, sama ta isa mai kallo ni fa kamar ki ba zan samu ba. Na samu farar masoyiya, masoyiya, ke kyau tafiyar hawainiya, wahainiya, ta sani na ta dariya. ina ta dariya. Aisha zo ki zauna sarauniya, sarauniya, zane kalaman so da ke zana fito na yi takawa, tun da kin wuce alfarma a kuna Aisha ke na yi nunawa. Soyayyar ruwan zuma na sha, yan halittar biya ga Aisha, ga Aisha, ilimi addini ga Aisha. akwai ga Aisha zo ta karuwa kisha, ruwan zuma kisha. zani gari na misa wanda zarar na isa ba zan dawo ba, tunda Aisha na hidima a kaina na san farin ciki na. So shi bai nuna wariya, bai nuna wariya. Kuna soyayya ta gaskiya, ta gaskiya. Kun zarce wa makiya, makiya. Amsa diga zinariya, Aisha zinariya. Ni dai kun burge ni salon soyayyar da ku tara gani. Kare rike juna har abada ba za ku yi kokawa. Da juna soyayya tana bidar amana. Aisha da muke masoyin ki abokina. Hafsat zo zauna ka bude kunne saurari zance, ka damke amanarta. Aisha soyayya kai dacewa. Harshe haƙori ma na safawa, don haka kuma soya tunawa. Idan ɗaya ya yi laifi a yau ya biyo. Hafsat Aisha kun yi dacewa, sai ku rike juna kar ku rufe ku zamdan ya kauna. Aisha kin dace, Hafsat kai ma ka yi dacewa.